Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya kuma abotan sauraron Hausa Nobel Audio. To a yau ma ƙungiyar Wambai Writers Association ta ƙara tafo muku da wani ƙayataccen littafinta mai suna Rabon Kwaɗo, wanda ni Muhammad Adam na rubuta muku shi kuma zan karanta muku. To, wannan littafin na rubuta shi ne saboda ƙarawa masoya na gaskiya ƙarfin gwiwa dangane da soyayyarsu, da kuma ƙara tunatar da su cewa ita soyayya ta gaskiya cike take da ƙalubalai kala-kala, saboda haka su shirya domin ta. Sai kuma jawo hankali ga wasu masu tunanin cewa babu abin da kuɗi ba zai iya ba a duniyar nan. Akwai abubuwa masu yawa da kuɗi ba zai iya siyan su ba, daga cikinsu kuwa har da soyayya ta gaskiya. To, masu sauraronmu, ku biyo ni cikin shafi na farko domin jin yadda littafin yake. Cikin dare a garin Gashuwa da ke jihar Yobe, wani katafaren gida wanda da gani ka san ba gidan talaka ba ne, cikin ɗaya daga cikin ɗakunan da ke cikin gidan, wata zazzaƙar murya ke tasowa. Daga jin muryan za ka fahimci cewa wannan mai muryar a yanayin farin ciki take, domin kuwa duk da a hankali take maganar, amma muryar cike take da murmushi. Ga abin da dai wannan muryar take cewa: ai ka sani cewa a halin da ake ciki yanzu, soyayyarka ta gama mamaye zuciyata, shi yasa ma bana tsoron duk ma abin da zai faru. Wani ƙaramin gida wanda da gani ka san gidan talakawa ne, shi ma wata murya ce ke tasowa a ɗaya daga cikin ɗakuna uku da ke cikin gidan. Tabbas kuwa Salma, na sani kina sona sosai, shi yasa ma nake jin tsoron 'yan gidanku su gane cewa ni da ke muna waya su raba mu. Kin fa sani cewa rayuwata idan babu ke ba ta da wani amfani. Rayuwata idan babu ke tamkar gini ne wanda ba a yi masa tubali ba. Haka ma rayuwata idan babu ke tamkar shayi ne wanda ba a sanya masa sukari ba. Haka wani saurayi da ke kwance a ɗaya daga cikin ɗakuna na ƙaramin gidan nan yake cewa. Ga dukkan alamu dai Salma da wannan saurayin soyayya suke yi ta waya, kamar yadda yawancin masoya suke yi a wannan zamanin. Adadin murmushin da ke fuskarta ne ya ƙaru, zuciyarta kuwa cike da farin ciki take cewa godiya ya tabbata ga Allah wanda ya azurta ni da kyakkyawan masoyi, kuma mai basirar iya tsara kalamai na soyayya masu daɗi, irin masu narkar da damuwar da ke zuciyar mutum zuwa farin ciki. Don Allah Sadiq, ina roƙon alfarma a gare ka, duk rintsi duk wuya kar ka guje ni, ka kasance tare da ni. Na mallaka maka kaina, ni taka ce, ba zan taɓa rayuwa ba matuƙar baka tare da ni. Ka kula min da wannan marainiyar zuciyar tawa wacce bata san kowa ba sai kai. Sannan kuma don Allah ka bani matsayi a zuciyarka, irin matsayin da ni ma na baka a zuciyata, ko da bayan mun yi aure. Ka so ni kaɗai, domin ko ina matuƙar son ka, ba zan taɓa iya tarayya da wata akan son ka ba. Ma'ana kada ka yi min kishiya, ni kuma na yi maka alkawarin zan wakilci mata 100 a gare ka. Duk wata kulawa da mace ke baiwa namiji a duniya, insha Allahu ni kuma na yi maka alkawarin zan baka. Murmushi Sadiq ya fara, sannan ya tsaya yana sauraron ta, domin kuwa ya san Salma babu ranar da za su yi waya ko su haɗu suna hira face sai ta jaddada masa maganar cewa ita tana da kishi, saboda haka ba ta son kishiya. Bayan ta gama dogon jawabin nan nata, Sadiq cikin yanayin murmushi ya ce, Salma kenan, wai ke kunnuwanki ba su gajiya ne da jin amsata akan maganar kishiyar nan? Na faɗa miki fa zuciyata mallakin ki ce, sai yadda kika so zaki da ita. Amma tun da na ga kamar kina kokonto, gobe ki shirya ki zo mu je masallaci in dafa alkur'ani mai girma in rantse miki da shi akan cewa a rayuwa
in dai a fannin soyayya ne daga ke babu ƙari. Tsabar farin ciki Salma bata san da ta yi wani ihun farin ciki ba. Kasancewar a lokacin dare ne kuwa ya sa mahaifinta wato Alhaji Hamza ya jiyo ihun tun daga ɗakinsa. Taƙaitaccen labari: Alhaji Hamza yana ɗaya daga cikin manyan attajiran garin Gashuwa, sannan kuma babban ɗan kasuwa ne, sai dai kuma kash masifaffe ne, sannan kuma irin attajiran nan ne masu ƙyamar talaka. Hakan yasa da ya fahimci 'yarsa Salma da Sadiq suna soyayya, ya raba su tare da hana Sadiq ƙara zuwa zance gurin Salma. Sannan kuma ya yi masa barazana da cewa idan ya ƙara ganinsa da Salma sai ya ɗaure shi. Hakan ya sa Sadiq ya daina zuwa zance, sai dai ita Salma ta ɓuya ta je gunsa ko kuma su yi waya. Alhaji Hamza da jin ihun Salma tashi ya je ƙofar ɗakinta ya laɓe domin ya ji me take aikatawa. Kalmar farko da ya fara faɗawa kunnuwansa shine cewa da Salma ta yi, Sadiq ka sani ina matuƙar son ka, shi yasa bana taɓa gajiya da hira da kai. Ni wallahi ban ƙi ma a ce mu yi ta hira ba har gari ya waye. Alhaji Hamza ƙofar ya tura da niyyar zai shiga, sai ya ji ta a riƙe, da alamu an saka sakata ta ciki. Buga ƙofar ya kama yi kamar zai karya ta. Salma da ke shan soyayya sai ji ta yi ana buga ƙofar da ƙarfi. Nan take zuciyarta ta fara tsinkewa. To masu sauraron mu, a nan shafin farko ya ƙare, sai ku biyo mu a cikin wannan shirin namu domin jin shafi na biyu da ma wasu. Ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa, sannan ku yi mana sharing saboda wasu 'yan uwa ma su ji su